Ƙungiyar Arewa Filmmakers Association of Nigeria Reshen Jihar Kebbi ta gudanar da taro na zaɓen shugabannin ƙungiyar Reshen Jihar Kebbi. Taron, wanda ya gudana a makarantar ƙauren Gwandu Model Primary School da ke cikin garin birnin Kebbi. Tun farko dai an baiwa 'ya'yan ƙungiyar dama da ma 'yan takarkari domin su yi jawabi da kuma gabatar da shawarorinsu. A cikin wannan damar dai ne ɗan takarar General Secretary Nasiru Umar Gwandu ya bayyana ficewa da kuma janyewa daga takararsa tare da gabatar da jawabinsa da yi wa dukkanin 'yan takarar da za a zaɓa fatan alkhairi. Sunana Nasiru Umar Gwandu, kuma wanda sunan shi ya fito a cikin mai takarar sakatare na wannan ƙungiyar na albarka. Tsakanin da Allah a wuri wannan gabar da aka zo a wanda ya fito takarar kujerar a tare da ni wanda aka kira sunan shi na Umar, gidana ne kuma abokina ne. Tsakanin da Allah ni ana wasu na ne kuma sani irin cancan da shi na jaye daga takara. Daga nan ne kuma shugabannin kwamitin zaɓen suka karanto ƙa'idoji ga waɗanda za su yi zaɓen. So akwai ƙa'idoji da aka sharɗanta dangane da 'yan takara da kuma masu jefa ƙuri'a a gabaki ɗaya. Abu na farko, Arewa Filmmakers Reshen Jihar Kebbi suna da rajista ta mutum 39 wanda suka yi rajista. To waɗannan mutum 39 su kaɗai ne za su jefa ƙuri'a. Idan mutum ya taso rajista tana na hannun shi registration officer din zai diba sunanka. Ya diba sunanka ya gani za ka ba shi number wayarka ya sa. Then shi kuma wannan zai baka ballot paper wadda ake cikinta. Akwai 'yan takara guda 10, sannan akwai wasu mukamai wanda ba takararsu ake yi ba guda 4. Nan take kuma aka fara kiran sunayen membobin da za su kaɗa kuri'ar domin su jefa kuri'arsu. Mutane dai 17 ne suka kaɗa kuri'unsu daga cikin 37 da aka tantance za su yi zaɓen. Bayan kowane memban ƙungiya ya jefa kuri'arsa, kwamitin zaɓen sun fara lissafa wannan kuri'ar domin bayyana sakamako. Inda aka zaɓi Aminu Suleiman Nasarawa a matsayin ciyaman da ya samu kuri'u 15. Sai kuma Nafi'u Umar Gwadon Gaji da aka zaɓa a matsayin General Secretary da ya samu kuri'u 13. Sai kuma Abdulrahman Umar wanda aka zaɓa a matsayin PRO da ya samu kuri'u 16. Da yake jawabi jin kaɗan bayan kammala zaɓen, Abubakar Zaki Amursa wanda kuma shine shugaban kwamitin shirya zaɓen. Assalamu alaikum. Jama'a, ga sakamakon zaɓe ga baki ɗaya bayan mun gama kirgawa kuma tare da ku. Kowa wakilin shi na nan kuma ya diba ya ga abin da aka jefa ko gaskiya ne ko ba gaskiya bane. Muna da mutane 39 a rajista, amma mutum 17 suka sami jefa ƙuri'a. A cikin 17 akwai waɗanda ba su jefa ba. Akan haka muke sanar da cewa Aminu Suleiman Nasarawa shi Allah ya baiwa jagorancin shugabancin Arewa Filmmakers Kebbi. Haka Umar Faruk ya Abdulrahman Umar shi Allah ya baiwa jagorancin PRO. Waɗannan su ne mutane 15 da muka yi zaɓe kuma suka ci zaɓe. Da fatar
ya gode wa dukkanin membobin wannan kungiyar akan haɗin da suka basuwa na ganin cewa an yi wannan taron lafiya an kuma ƙare lafiya. Makasudin wannan taro da muka yi shine don mu gudanar da zaɓe na kungiyar nan da ake kira Arewa Filmmakers Association of Nigeria, wadda take kan zaben shugabanninta a ƙasa gabaki ɗaya. Wannan kuma shine zaben da muka gudanar a jihar Kebbi don daidaita shugabancin wannan kungiya. Gaskiya suna da haɗin kai kwarai-kwarai da gaske, don lokacin da muke gabatar da jawabai dangane da ƙa'idodin zaɓe da kuma 'yan takara, akwai 'yan takarar da karan kansu suka janye ma wasu don a samu zaman lafiya a kuma samu ci gaba. Kaga wannan haɗin kai ne wanda ake bukata daga dukkan wata ƙungiya. Saboda haka 'yan ƙungiyar nan suna da haɗin kai kwarai-kwarai da gaske, kuma mu da muka gudanar da wani zaɓe sun ba mu haɗin kai yadda ya kamata, ba mu samu matsala ba. Saboda haka ina kira ga shugabannin da an ka zaɓa cewa su rungumi kowa, su wa kowa adalci. Su kuma waɗanda suka rasa wannan zaɓe, ina kira gare su cewa wannan ba shi ne ƙarshen rayuwa ba, kuma ba shi ne ƙarshen komi da komi ba. Akwai nan gaba wanda su ma za su aji kuma su a ƙara yin wata takara, sai su inda rayuwa sai su ƙara dawowa su sake takara, kila Allah ya ba su nasara su ma su ci wannan zaɓe. Al'amin Suleiman Nasarawa shine aka zaɓa ciyaman ɗin wannan ƙungiyar. Da farko dai ya fara da bayyana farin cikinsa tare da godewa membobin wannan ƙungiyar da suka zaɓe shi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Da farko dai ina gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na biyu kuma ina gode ma dukkanin waɗanda suka yi ruwa da tsaki wurin ba da gudunmuwarsu wurin ganin cewa sun zaɓe ni. Ba yi na bane, ba ƙarfi bane, ba dabara bane, ƙauna ce da soyayya da al'umma suka taru suka nuna mini, kuma ina gode ma Allah, ina gode musu bisa ga wannan jawabin. Kuma in Allah ya so ina tabbata ma al'umma cewa wannan zaɓi da suka yi mini yanzu, in Allah ya so zai zamo alkhairi ga dukkaninmu gabaki ɗaya. Zan yi tsaye tukuru in yi gyare-gyare, ganin cewa duk wanda ya lura zai ga membobi nan gare mu da yawa, amma kuma registered members ɗinmu sun yi kaɗan. To wannan ba illa ba ne, kasancewa ce ta waɗanda suka shigo daga baya ba sa cikin asalin waccan ta farko da muka rajista, amma za mu buɗa ta mu faɗaɗa ta da birni da ƙauye da kowace local government mu shigar da Arewa insha Allahu ta zamanto ko ina ana yin ta. In Allah so wannan shine ƙudurin mu da yadda Allah subhanahu wataala. Al'amin Suleiman ya ce zai yi amfani da ƙwarewar da yake da ita na kawo sabbin sauye-sauye tsare-tsare na cikin wannan ƙungiyar domin ci gaba a wannan ƙungiyar, inda ya kira ga membobin wannan ƙungiyar su ci gaba da bayar da haɗin kan da suke bayarwa. Abdurrahman daga birnin Kebbi, Equity TV.